ce dalili kuwa sun zo saboda annabi an ce musu manzo Allah bai taba durƙusawa gunki ba, sai suka shiga wani ɗakin sai suka sa gunki a ciki, suka yi ɗan ƙaramar ƙofa yadda idan aka shigo ƙofar sai an durƙusa. Kaga annabi yana durƙusawa don ma ba kyamara a lokacin, da sai su ɗauka su ce annabi ya durƙusa gunki, sai suka ga manzon Allah yana zuwa ya shige, sun ga annabi yana zuwa ya shige. Ta yaya ƙofar ce ta ƙari ya shige ko shi ne ya yi ƙashi baya ƙasa? Gaba dai yin safa ila tuli illa qalahu sallallahu alaihi wa sallama. Duk abin da ya yi gangancin cin karo da annabi Muhammad sai ya keta shi. Duk abin da ya yi gangancin shigowa zatiyar annabi sai ya batar da shi wallahi. Kai ɗauki da kyau in ba ta zaba. Har Allah da ya shiga annabi aka gani. Qur'ani zan gaya ma. In ka shirya kuma zo mu buɗe littafi. Ya Rasulullah ba alfahari muke ba, ƙaunarka ce take motsa. Ko Allah da ya shiga annabi sai da ya bata annabi. Aya zan baka wallahi, ka musa ka shiga wuta. Ba ka bane? Wa ma qatalahum walakin ba fa kai yake su ba, Allah ne ya yake su. Da Allah a tarihi wa yake yin yakin? Da tsaya da Allah ya tajalli a dutse, an ga dutsen? Dutsen bai da gargaje ba? To ya aka yi Allah ya tajalli a annabi Muhammadu kuma ga annabi? Ku ban amsa. Arini fanzur ilaik, Allah nunan kanka yace lan tarani walakin zur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbahu liljabal ja'alahu dakhan wa karra musafahiqan. Da ya zo sai dutsen ya daddage. Yau kuma ga Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita, ai iz ramaita la ramaita, iz ramaita ma ramaita, iz ramaita ai hina ramaita anta la ma ramaita walakinna Allah rama bi ramyika ayyuhar ramiyyu Muhammadur Rasulullah. Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma ramaita izina maita, kai ka ji wani yare. Izina maita lokacin da kai jifa, mara maita baka jefa ba. Izina maita, izina maita ya tabbatar mai fara jifan. Izina maita lokacin da kai jifan sai ma kuma annabi ya tafi, mara maita baka jefa ba. Ta damirin ya uti ila Muhammadu, wata damirin ya uti ila Muhammadu, mara maita lokacin da baka jefa ba, idra maita lokacin da ka jefa. Walakin Allah ne rama ya jefa. Wa aka gani? Ya shanye shi, ya batar da shi. Wa aka gani? To ko baya bayyana ne ubangijin? Baya bayyana? Baya bayyana? Huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru. Kana cewa baya bayyana ka kare ta aya.